Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, barkanku da sake saduwa da mu a cikin tashar mai albarka. A yau zan faɗa muku yadda ƙawata ta gamsar da ni. Kafin mu fara, kar ku manta ku danna mana liking, ku yi subscribing, sannan ku share wa sauranku. Muna zaune da ƙawata, wace rana sai ƙawata take ce mun, ƙawata ya kamata mu je kira ka ne, ko abin da nake so mu siya a kasuwa. Ta ce to shi kenan, ba damuwa da shi ne, za ki je kasuwan. Ta ce yau din nake son je, amma irin zuwa an jima haka, kamar in rana ta ɗan sanyi, kamar da ɗan misalin kamar karfe 5 haka. Shi ce ai karfe 5. A lokacin sun fara kokarin kamar tattara kaya. Ta ce a'a, ai ba wai wani na san yadda zan je tare in samu abin da nake so. Ta ce shi kenan, ba damuwa. Da yamma yayi, ta raka ta suka je kasuwa. Ta ji sai abubuwa irin kaya da yaka na mata, irin su abubuwan kamar kwalliya da abubuwan ɗan kyale-kyale. Suka gama sayayya. Ta zo ta dawo, suna dawowa suka shiga ɗakin ƙawa. Ta ce to gaskiya ƙawata na gode, ka amma ƙawata ne kan gaskiya na gaji sosai. Ta ce to shi kenan, ba damuwa, to huta mana, kwanta ki huta. Ta ce to shi kenan. Sai ta ɗan kwanta a ɗakin, tana kwance irin gajiya a jikin taka, sannan ta kunna fanka tana shan iska. Sai ta cire ilifayen da ke jikinta, ta jefar da shi a gefe. Daga ita sai kayan da ke jikinta atamfa. Sai ta cire wannan atamfan, ta cire kayan da ke jikinta da ta takaice. Daga ita sai singileti irin na mata, wanda kana ganin kan da nononsu a jikin shi. Sannan sai wani ɗan gajeren wando wanda mata suke sawa, shi ba fanti ba amma gajeren wando. Tana tukunta tana hutawa a cikin ɗakin nan. Kawai sai yana fitowa, kawai sai na ga ta ɗin ta kwanta tana hutawa, ta yi shimi-shimi a kan wannan gadon. Tana shimi-shimi, sai na ga ta bani sha'awa a wannan lokacin. Na ga nonuwanta ga sunan sun tsaya cak, sun kalli sama, sun kalli silin, abin sha'awa. Kawai sai ni ma na fito dama daga ni, sai ɗan siket na mata na, sai ɗan singileti ni ma irin na mata, kayan shari-shari wanda kana ganin ma jikina. Sai na kwanta ni ma a kan gadon nan, irin ni ma na huta. Ina kwancen nan, kawai sai ƙawatawan sai ta jiyo ta kalle ni. Sai ta ce mu, ƙawata, kai amma ƙawata ke fa duk wanda zai auren ki zai ji daɗi. Sai dai dariya ta ce me faru ƙawata? Sai ce dalilin saboda ƙawata kina da sura mai kyau, ga ki da nonuwa, ga ki kuma da duwawu, sannan ga ki da abubuwan da zai sa dai sha'awar namiji ya tashi. Sai ta ce mata ai ƙawata, ke kama kin fi ni wannan abubuwan, saboda ke naki suran ma ya fi da fara haɗa ba. Sai ta ce a ƙawata kar ki faɗa haka. Kawai sai ta saka hannunta, ta miƙo hannunta ta zo ta kama kan nonon ƙawana, ta cici ƙawana, ki galli girman nonon ki ba, nonon ki gashi a tsaye abin sha'awa. Sai ta ce ƙawata ina da nonuwa a ce sai abin sha'awa, amma ban kai ki ba ƙawata. Sai ta ce a wallahi ƙawata. Kawai ta mata ɗaya, sai ta sako hannunta ta taɓa kan nono nawa. Sai take cewa ƙawata kalli nonon ki fa laushi, rufe nono nawa ba wani laushi. Sai ta ce ba ƙawata, ke ne yana jikin ki, bara ki ji wannan laushin ba, amma ƙawata nonon ki sun fi na laushi. Muka ci gaba da wannan taɗin namun da ni da wannan ƙawartawa, muna ta jin daɗi cewa muna ta wannan maganganun namun. Maimakon ƙawata tun da ta taɓa nuna sau ɗaya da daina taɓa, kawai sai ta ci da taɓa nonon hawan, tana mulmula su, tana ɗan matsa su. Ni kuma ina ɗan jin daɗin sa, sai na yi shiru ban ce mata komai ba. Sai na ɗauko waya na ciko da danna waya na, ni kaman ba na jin daɗin komai, amma ni na san daɗin ta nake ji, kuma ita ma ta lura ta san ina jin daɗi. Sai ƙawana ta ci gaba da matsa min nonuwa na hankali, tana matsawa, tana ɗan mulmula su, tana matsawa, tana mulmula su. Kawai sai ƙawata kawai sai ta tashi ta tsallako ta ce
ta hau kan ciki na, tana hawa kan ciki na ce kai ƙawata ai fasa wani ciki ne. Sai da ce a'a na isan fasa miki ciki. Kawai nonuwanki ne sun min daɗin tabawa shi sa ki ga na ta tabawa. Ina dai ba damuwa in ci da tabawa. Sai ta ce haka ƙawata ba damuwa mana. Ke ma kina da shi. Amma na wacin ga sun buge ke ma na ki sun buge ni. Sai ta ce haka ne. Sai ta ci gaba da mulmula mun nonuwa na tana ta mulmula su tana ta mulmula su. Ta hauka ruwan ciki na ihun ina da waya amma tana ta mulmula nonuwa na tana mulmula su a hankali tana ɗan karcen kan. Tana ɗan karcen kan nonon nawa. Tana cikin karsa tana ɗan karsa tana matsa su tana mulmulawa. Kawai sai ta buɗe wa nono ne. Tana buɗewa ta mun tsara da nono na. Kawai sai ta gufta wani da ke amina. Sai ta jefar da shi a kan gado. Kawai sai ta ci gaba ta fara shamun kan nono na. Tana shamun nono tana mutsawa. Tana shamun nono na. Na ji wani daɗi sosai. Tsika da jikina na tashi. Tsika da jikina na tashi sosai. Ina ta jin daɗi kawai sai ta ci gaba da mulmulawa. Ni ma ban san lokacin da na sa hannu na fara taɓa mata nono ina ta matsa mata ba. Ina ta matsa mata. Kawai na kamo kan kayan ƙawata. Na fara sha mata baki. Na dinga sha mata baki. Ina sha mata baki tana jin daɗi. Ina sha mata baki. Ina ta sha mata baki tana ta jin daɗi sosai. Ina ta sha mata baki. Kawai sai ƙawara kawai ta cire riganta. Tana cire riganta ni ma na zame rigana ni ma na cire shi. Da na cire shi na zame har da wandon da ke jikina ita ma ta zame nata. Kawai tana zamewa ni ma na zame nawa. Muka ci da sumbatan junanmu. Tana ta yin kiss sosai. Tana ta matsa mun nono ana ta matsa mata nata. Sai ta saka hannunta akan faifayin gindina. Wajen tsitukan gindina wanda yake kaman bakin kifi. Kawai ta fara mulmula shi saboda wannan waje ne wanda idan an taɓa mu ko in ce duk wata wacin da aka taɓa mata hankalinta zai tashi sosai. Za ta dinga maka sambatun da ba ta san mata na yi ba. Kawai ƙawata ta fara mulmula min kan wannan yar tsakan nawa. Tana mulmulawa tana sumbata na sannan kuma tana taɓa min nono. Tana ta haka tana ta mulmulawa ina jin daɗi. Na rasa ma me yake min daɗi. Kawai sai abin da wannan kawai ta sa yar yatsinta na tsakiya ta zira shi cikin gindina. Ina lokacin ya riga ta ya kawo ruwa ya jike. Ya yi yaukin da yake nuna namun cewa wace tana da ni'ima. Kawai ta ci gaba da kai kawo a cikin gindina. Tana yin kai kawo a cikin gindina. Tana kai kawo da yatsa a cikin gindina. Ina jin daɗi tana ta mulmula mun kai a tsakar gindina. Ƙawata saboda ita mace ce ta sa duk wani inda ya kamata ta bawa ‘yar uwarta mace wanda zai mata daɗi. Duk wani lungu da saƙo da cikin gindi ta riga da sada sai inda za ta ba mu inda ya sa an ji daɗi. Kawai ta ci gaba ta yi. Tana ta yi. Kawai ƙawata ta gwale mun cinyana. Tana gwale mun cinyana. Ta kafa bakinta a bakin gindina. Ta fara tsutsu gindina tana tsutsu ruwan gindina tana sa harsinta tana ta wasa da gindina. Ina jin kan wannan ne sai kasa tsabarayen jin daɗi. Na rasa ma me ke mun daɗi. Ina ta jin daɗi sosai. Ina ta jin daɗi sosai na rasa ma me ke mun daɗi. Kawai na dinga mata sambato. Ina ta mata sambato. Ina kai hannuna ina ta matsa mata nonuwa. Ina ta jinjiga mata nonuwa. Ina ta sha mata. Ina ta matsa mata nonuwa. Duk kuma tana ta sha mun gindina. Sannan ta sako hannunta guda ɗaya. Tana mulmula mun kai tsakana. A yayin da tana sha mun wannan kan baki tsakar gindin ɗaya tana sha mun gindina. Tana ta mulmula kai tsakar gindina. Tana cikin haka kawai sai ta saka hannunta a kan nonuwana. Tana ta matsa nonuwan tana ta murza kan nonona. Ina ta jin daɗi. Ina ta sambatu. Ina jin na rasa ma me yake mun daɗi. Kawai sai ƙawata ne na sauyi tashi sai na tura ta ita ma. Na bankaɗa ta faɗi tana faɗi. An gado. Ni ma na sa bakina a kan gindinta. Da mata kamar yadda take mun. Na sha mata gindi duk wani lungu da saƙo da ya kamata ta ji daɗi.
ina ta mata tana cin daɗi tana yin daɗi. Ina matsa mata wani nonuwan na ta basu abin sha'awa masu kyau. Ga su a tsaye ina ta matsa mata su ina ta mulmula mata su. Ina ta sha mata kan gindin. Ina ta mata kai kawo a cikin gindi da yatsa. Ina mata sosai sosai. Kawata aka ni da ita har muka gamsar da junanmu. Dukan muka kawo ruwa. Muka ji daɗi. Kowa ya da kawo kowa ya da manisa ya fita. Muka ji daɗi tsakaninmu. Muka tashi muka shiga cikin bayan gida. Muka yi wanka tare. Abin mu.